Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmai al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa ya tashi lafiya. To ina yi wa kowa barka da shirye-shiryen Ramadan Karim. Ramadan yana hanyar zuwa saura kaɗan insha Allahu. Ubangiji Allah ka sa mu dace. Allah ka nuna mana wannan rana mai albarka, babban wata mai girma, watan Ramadan. Wannan shirin Ramadan kenan kashi na ɗaya insha Allahu, kuma za mu ci gaba da kawo muku ire-irensu in Allah ya yarda domin mu ƙaru baki ɗayanmu. ‘Yan uwa, kada dai mu manta da wannan wata mai alfarma. Wata ne da ake so mu zama cikin nutsuwa, wata ne da ake so mu kame bakunanmu, idanuwanmu da kunnuwa namu da kuma kanmu baki ɗaya. Mu kame bakinmu daga ci ko sha alhalin muna azumi har zuwa faɗuwar rana. Mu kame bakinmu daga yawan suruce-suruce, gulma da kuma musu. Mu kame idanuwanmu daga kallace-kallacen abin da bai zama mana dole ba, wanda babu gaira babu dalili alhalin muna azumi. Mu kame kunnuwanmu daga sauraron abubuwan da bai zama mana dole ba, su ma wanda babu gaira babu dalili alhalin muna azumi. Idan har muka kame daga dukkan abin da aka hane mu a cikin watan Ramadan, insha Allahu za mu ci riba, za mu kwasa tarin lada wanda babu wanda ya san adadinsu da yawansu sai Ubangiji Allah mahaliccinmu. Idan muka yi haƙuri, dududu wannan wata kwana 30 insha Allahu ko 29 zai wuce in Allah ya yarda. Allah ya ba mu ikon kamewa daga dukkan wani baɗala da zai rinjaye mu a cikin wannan wata mai alfarma da girma. Amin ya hayyu ya qayyumu. A wannan wata na Ramadan aka saukar da Alkur'ani mai girma da tsarki. A wannan wata na Ramadan ake daren Lailatul Qadari. A wannan wata na Ramadan ake ɗaure manyan shaiɗanu. A wannan wata na Ramadan ake rurrufe ƙofofin wuta baki ɗaya. A wannan wata na Ramadan ake buɗe ƙofofin aljanna. Kai, masha Allah, alhamdulillah. Ramadan, watan Ramadan akwai daɗi yan uwa. Allah Ubangiji ka samu dace da wannan wata. Allah ka samu dace da daren Lailatul Qadari. Ya Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan watan azumi, Ramadan wata mai alfarma, babban wata mai girma. Lokacin ciyar da bayin Allah lada mafi girma. Ruwa ne za mu shayar, kunu abinci ko babu nama. Dabino in ka bayar kana da ladan mai azumin ma. Alhamdulillahi Allah ka karɓi dukkan ayyukanmu na azumi. Masha Allah, alhamdulillah. Sai kuma shiri na gaba idan muka kawo muku shi. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka sa wannan wata mai girma mai alfarma mu yi shi mu gama shi lafiya. Allah ka nuna mana, Allah ka nuna mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka shirye mu albarkaci wannan wata, Allah ka sa mu dace. Allah mun gode ma, Allah ka ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.